da soyayya. Shakuwa ita ke saka kowane lokaci idan an rabu sai ai damuwa. Ba a raba kowace zuciya da soyayya. Shakuwa ita ke saka kowane lokaci idan an rabu sai ai damuwa. Wani al'amarin so ne kadai yake sanya zukata sikawa. A cikinsa na samu diyar da ta yi mun komai taban rayuwa. Na kasa na yo hakurin rashin ganin nata idanu na ruwa. Tamkar hadari a watan 8 idan ya haɗu mi ke faruwa. Na ganka ka min kwarjini, zancen ka nake koda a barci na motsa kai ne zangane. Nai gam da katar da abin da zuciya ke so na fita damuwa. Gano zurfin kogi na so da wuya yarinya. Tsarkake dukkan zuciya bisa kyawun niyya. Zan rayu da ke ko mutuwa zaki sanadiya. Na sallama komai na ko da zan yi jinya. Dan mun zama kamar idanu ciwon dai kansa dai kamuwa. Shakuwa ita ke saka kowane lokaci idan an rabu sai ai damuwa. Kai duba zanen da ke a dutse baya guguwa. Tunda na ganka na san akwai alama.